بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد darasi na uku cikin littafi na muqaddima na Ibn Abi Zaidin al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala. Za mu tashi inda ya ce amma ba'ad bayan haka a'anana Allahu wa iyyaka Allah ya taimake mu da kai ala ri'ayati wada'ihi akan kula da ajiyan shi wa hifzi ma auda'ana min shara'ihi da kuma kiyaye abin da ya ajiye mana na shari'o'in shi fa innaka sa'altani yace lallai ka tambaye ni an aktuba laka jumlatan rubuta maka wata jumla mukhtasara takaitacciya min wajibi umuri diyanati na wajibin al'amuran addini mimma tantiqu bihi al-alsina cikin abun da harshe zai furuci da shi wa ta'taqiduhu al-qulub zukata kuma su kudurce wa ta'maluhu al-jawarih gabbai kuma su yi aiki da shi ko da ita wa ma yattasilu bil wajibi min dalika da duk abin da zai sadu da wajibi na hakan yake cewa min sunani na sunnoni min mu'akkadiha daga cikin sunnoni masu ƙarfi wa nawafiliha da nafilfilu wal ragha'ibiha da kuma abun kwaɗaitarwa cikin sunnoni wa shay'in min al adabi da wasu abubuwa daga cikin laduba minha cikinta yace wa jumalin da kuma jumla min usulil fiqhi na tushe na fiqhu wa fununihi da fannonin fiqhu ala madhhabin imami Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala akan mazhaba ta Imam Malik Allah ya ƙara masa yadda wa tariqatihi da kuma tafarkinsa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh